a yau akwai abinda dama akwai shi amma mu nan bako ne yanzu ya fara shigowa na fakewa da hankali da tunani da rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya bake da tunani da hankali ya dauko hadisi ya ce bai dace da hankali ba ya dauko hadisi ya ce bai dace da wancan hadisi ba sai ya dinga kore hadisan manzo Allah ta hanyar wani salo ta hanyar wani tsari wanda wannan tsarin ba shine abinda magabata suke kai ba shine kuma abinda sahabban manzo Allah suka rayu akai ba kullum wata hanya ce ta masu gaba da addini da fada da addini na barko za ga mai irin wannan zai fara da karyata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fara da kushe su da batanci gare su da zagin su sai ya duwa manya-manyan sahabbai duk an ga irin waɗannan a tarihi an samu wanda sun yi rubuce-rubuce akan sahabban manzon Allah yanzu ka duwa masu zagin Abu Huraira an yi rubuce-rubuce da dama akan shi domin me in aka bata Abu Huraira aka ce ba mutumin kware bane aka ce makaryaci ne aka ce kaza to hadisan manzon Allah nawa aka soke maka wanda Abu Huraira ya rawaito kaga an rubuza maka hadisai da yawa to sai ai ta kama shi wa kan Abu Huraira ta kama shi wa kan Abu Huraira haka suke tafiya har kuma sai su gangaro sai su ce ai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma waɗannan hadisai sun yi karo da juna waccan riwaya